Wato G-Fresh ko kaki ko kaso dole mu faɗa muku gaskiya da kai da iyalinka. Amma abin da ya janyo hankali na ya sa zan yi magana akan wannan abun, ban taɓa tunanin iyalinka tana da wannan hankalin ba. Ban taɓa kallanta da tunani irin wannan abin da ta zo ta faɗa ba. In dai gaskiya abin da ta faɗa, G-Fresh, tun farko kuna wasa da harkan musulunci, kuna wasa da harkan Allah. Duba da ita maganganun da ta faɗa abu ne na nazari, kowa da kalan jarabawan shi. So ta nan dole mu bata wani uzuri saboda rayuwa mu muke harkar industry, muka san harkar industry yake. Akwai matan da suke kallon celebrity a matsayin masoyi wadda in sun shigo jikin shi za su iya gyara shi akan wasu abubuwa da yake wadda ba daidai ba. So abin da na fahimta yana ɗaya daga cikin da ya janyo Maryam cikin rayuwanka, sai daga baya ta gaba haka ba. So gaskiyar magana, duk wani masu yaba muku akan abin da kuke yi, wallahi tallahi ba masoyin ku bane. Shi yasa aure ya wuce wasa. Aure ne. Aure ibada ne. Ibada kuma haƙuri ake da shi saboda a ci jarabawa don gobe kiyama. So shawaran da zan baki Maryam, kawai ki roƙi Allah ya zaba miki mafi alkhairi, tunda kina da hankali. Shi ya nuna ya gaji da ke, to Allah ya zaba miki wanda ya fi shi zama alkhairi. Shi yasa na kawo kwatance akan waɗannan yaran da suka zo suna kwantar akan sun auri juna ta kwantar. Aka ce auren ya tabbata, suka je kuma suka ƙara yin auren na gaske. So aure ne. Duk wanda bai aure ba zai iya gaya maka ya aure yake ba. Duk wani rahan da ake a waje da wasu abubuwa, sai an zauna zaka gane aure ne. A nan ne zaka gane Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri da iyalin shi, wadda duniya da lahira an yi dan shi ne. To amma kai a yadda muka duba G-Fresh, ita Maryam ita ce ta yi haƙuri da kai. Saboda halayenka ba kowa zai iya zama da kai ba, amma ta zaɓi ta zauna da kai. To shawara ya rage gare ki. Duk wannan cece ku ce a media, in za ki auri right person, ba za ki fito media kina wannan cece ku ce ba. Kina auren miji na gari, wallahi shi kenan. To a ƙarshe dai Allah ya zaɓa miki miji na gari, da sauran mata da suke son su auri miji na gari. Amma aure akwai haƙuri a ciki. Amma tabbas mu mun fahimta kin yi haƙuri da G-Fresh. Allah ya samu dace.